yanzu da zo ne mun fatawa har sai nan ce masa wai wani irin sakarai ne wai wata yake so sai ta ce masa to tunda kai ma'aikaci ne kudin aurenmu ba za su taru da wuri ba amma ka dinga aje 50,000 duk wata a cikin albashinka ka aje 50,000 sai ce gaskiya ne tace to a dinga saka account dina duk wata sai yanki 50 ya saka account ɗinta duk wata sai ya tura mata 50 duk wata sai ya tura mata 50 sai da kuɗi suka taru suka yawa sai kawai sai ta kashe wayarta da ya kira ta sai ce da Allah ya daina kiranta ita ta fasa ita to tunda kin fasa ina kuɗi na kuma abin takaicin nan nace to ina gidansu bai san gidansu ba a wani gari take sai ce masa ta ce masa tana gari kaza kuma a gari kaza take karatu babanta yana gari kaza babata tana gari kaza nace kai kuma kana gari kaza ba kuma an maka gari kaza shi ne abin da ya faru me kake da shi da zaka iya bamu yanzu yace abin da zai iya bamu shine an bashi wata lamba ta babata nace an ce dai ta babata ai ba ka da tabbas ma yanzu babata ta ce ina ta lambar ce akwai nace to shine yanzu sai ka kawo mana mu ga abin da za a iya yi amma dai kai sakarai ne ya bani haushi sai da nace sakarai ne